manyan baki ne da muka samu daga babban gari Accra suka zo wannan maulidi na Sheikh Ahmed Tijani wanda yake Maulana al-Akbar Sheikh Alhaji Abdullahi Ahmed Maikan shine jagora na wannan maulidi wannan delegate karkashin jagoranci shugaban kasa ne da suka zo ziyaran baba tare da maulidi a yau ranar kuma 11 ga watan April 2003 wata safara na da kwana 10 kuma shugaban wannan tarayya shine baban mu Alhaji Rubai kare Alhaji Rahim dan Alhaji Ahmed Chama na nan baban mu baba Abdurrahman mai gida shine mai gida da kuma kokar aminta gida go je ke kawo su mai shi Minista Muhammad lalan da muka samu injiya shi ya samu hakuna ba a zaman lafiya mu muka taushe kikina mu muka makure la'anan to amma sai muka ga kowane shugaban kasa da sanni na da shi kuma kin ya kira ku da kuka sani yau maganan da saboda ku dai ba saboda wani ba 29 July 1993 har wanda an ka ji sunan shi bai kamata a ta da rigima mai aka yi gwamnanci balle kuma ba saboda kuni makanan da fashal wallahi ku sarki shagwara ne in dai ba ku sanar da gwamnanci matsayina billahi da lila ilahiya ba a zaman lafiya me muke so dan sallan ga ya dame mu zauna kuma mu roƙi Allah Allah ya taushe duk fitinan da ke gudana a duniya kun taba jin shi gana da kada kullum muna fama roƙon Allah a zauna lafiya in an zauna lafiya an samu fawa ke an aduya ne waye ne makami a ce da ni za a yi to kun gyara kun faɗi dukkan al'umman Ghana ban bukatun kwani wajen wani ba sannan nan da muke yi da zikirin nan wallahi tallahi shi ya dame ni
in wani zai mana sanin kai shi ciki na tare hankali shi ko magana ya fita daga gare ku ne ku da kuke tune gaba in kun waye ba gwamnati kai kowane aiki akwai ministan da ke aiki mun ba su ne tun wajen 45 shi yasa yanzu ba mu iya su ba ku iya ku understand matsayin mu kaman kuma gane muna da freedom of worship muna da freedom movement cikin halin rayuwar mu in dai ba wani kace ba ya in za mu yi wajiba a ce an ba police kuɗi su zo su tada hankalin in za mu yi mauludu a ce an ba police kuɗi su zo su hana mu abin da ya faru kuɓe ko ba kan idon ku bane kun read gratitude ko magana na tsakani na in kuna son gane ya zauna lafiya ku bar kowa ya san matsayin sa ni matsayina daga sallah ce wazifa da hailala musulmai ku zo mu ga Allah wa'anda ba su sallah mu roki Allah ƙasa ya zauna lafiya mu da su mu ci daɗin rayuwa iyakan magana na kenan don haka da na zona na tuna 29 July 1993 abinda ya faru na lokacin jeji yana da 7 months ya kona hannun shi daga bayan shi ne nike jin wasu batutuwa mai tashin hankali ke tashin hankalin mu zai da kyau layi da kai ya kuka gani wallahi jeji in ba zan na makure shi ba a kuku ko bai iya shi in kun ce kufo ya isa bai iya jeji Jallo kuma shi da kai siyasa to ku yaya kuna duniya ku yan uwana ne na wani ku ne ku tare da ku muke muna sallah tare da ku muna wazifa ko da yaushe kuma muna roƙon Allah ne a zauna lafiya ce mu ji wani police za a yi mauludu sun je sun hana sojoji an je an bribe su sun zo suna mana son zuciya kun ga nake duba in kuna son gane zauna lafiya a ji daɗin gana ku bar mu understand juna police ya san aikin sa soja ya san aikin sa ba wani soja da muka yi aiki da shi zamanin president kwame kuma da bai san malam mutane ba to yaya ina amfaninku yau zaman da muke yin ga kuma babban madam wa a ce gari kaman tamar ba mu iya mu yi maulidi me kuke yi gari kaman tamar ba mu iya mu yi maulidi ya ku ba ku iya ku bari gwamnati ya understand ai komi za a yi ana ba da fan komi za a yi akan ce a'a wan dole ne polisai da sojoji mu ensure life sa ne don su tabbatar da peace a dutinsu su taimaka mu bi Allah sa yau na ji daɗi ƙwarai da aka ci abul fayli ya ce babanninsa na kuwa su gani hankalina ya kwanta to abinda zai zama to duki kanku kenan ba komi ya dame ni ba mu understand ina ma'anar freedom of justice ai yana daga cikin haka ai ko da yaushe kaga mun tashi sallah ban jin wani gari an tada hankali ko da yaushe in za mu tare musulmai Allah muna roƙonka ka yafe mana laifin muna roƙonka ka ji tausayin mu mun yi noma ka ba mu ruwa ya tsira mu samu abinci kuma akwai opposition akwai miyagun mutane wa'anda yake zuciyarsu ba a jini Allah Ubangiji ka tare mana in ban da wanga me muke yi
But of course, in Kafan and the more than 200, but they in the Haka. I don't even have a crown, I believe. To sell and now, well, I tell you, she became a yaki. Mazua and Makadi Bante, he's a yaku set a Latin. And Makodi, which is an Makankan covering and Navine. Sai Allah mu gana ba mu da wani shugaba da yake yana da karfi cikin addinin musulunci ka taimake mu sallan ga da ka ba mu iya muna yi abinda nake gaya ma Allah ke to a ce yo inda muke zaune mu yi aiki tare da president Kwame Nkrumah a ce yau na ga wani head of state ya cika mini ido bashi a lokacin kuma shi president Kwame Nkrumah in police ne abinda ya kama tun daga na ƙarshen su ne JWK Hell amanin majesty balle aboki na sarkin gushaku ba mu zauna girma da arziki ba da lafiya da su saboda haka ya force mu zo gushaku na ya kai su uku muna sallan juma'a muna don haka nake ce ban da kamar shi babanmu ya yi ganin abin da ya gudana tsakaninmu shi ne ya force connection ya sake to yau muna da kamar ku haka a ce wani za a yi sallah ko da juma'a ina amfanin ku kuma za a yi mauludu ko da juma'a ina amfanin ku kuma da muka ci muna takama da ku yaushe kuma Allah zai share mana hawa don kun understand kuka force ya zama to muka understand zuna kun gane ko muka understand zuna kun ji dadin rayuwa in ba haka ba zai na tuni wallahi talla akwai malumman da ke ce hei malam ka hana mana abinci ka cika yawan roƙon Allah a zauna lafiya kwarai mu kuma kana gabanmu malami in ana zaman lafiya ya samu abinci to yaya kullum kana roƙon Allah kar a yi fitina wani sarki zai san darajarmu ya sheƙo ya zo mu yi bin tirin ga a cikin April wato good 10 years kenan da jirage bara aka shuki annan ya zo la'ananne na ce zauna da ya zauna ya shi na ce tashi ya zo ya zuwa na ce ko kamfe karkai haka ba don kana da abin da za ka bani ba ba wani abin da za ka yi mani Allah ya gwada min ni kuma ban jayayya da Allah kuma mutane na duka na bari sun understand Allah ya yi saboda shi ni alkawari na da kai ba mu gudun tashin hankali muna gudun shi kwarai a zauna lafiya kaga ka sa kyafi ka karbi kudin mutane an yi wanga na ce mu dai yara ne amma 1938 da aka yi rawan ƙasa muna da hankalinmu abinda muka sani ne zuwa 1939-40-41 an sa obiyan kuɗa amma ba a matsa ba dumkaniya muke ce mishi mu mutanen sakani dumkaniya ka kashe fitilan ka an yi mana wannan sannan go inside suna yawo cikin gari inda suka tare da mutum in ba sun kama shi sun tsalo sun kai shi gida ba akwai barayi akwai takardare sun kashe shi saboda sun gaya shi sannan batun kudin nan kar ka ga ka samu kai abin da kake so masu kudin muna roƙon Allah zuciyarsu ya yi sanyi amma kullum in suna Allah ya yi fushi da mu duka kaf ya yi abin da ya ga dama kuwa da mu kan wanga magana ma shaidar mobil manzin zai yi magana iyakar laifin da aka ce na yi majeji kenan ka ji tausayin mu muna roƙon Allah masu kudin da aka kalli kudin su
su yi hankuri kuma muna roƙon musu Allah abinda kuka karbin su samu kudin musu manta kaga abin ganga shine karfin abin da ya kawo tashi hankali tsakani na da gwamnatin jeje kenan na ce billahi nabi la ilaha illa an kada shi da kasa irin wanda ba taɓa yi ba gana ba an yi ko ba a yi ba yanzu aka tsakani na da shi kullum a shi akwai sako ai ya ce shi shege yana da fawa ya fito kuma ya gwada fawa ya abin da maganar sako da kunai tunda kuka understand na ban son komi wurin ku ku yi aikin dan justice muke gana kuma gana nan muna da freedom of worship za mu sallam kai in ji an ce wasu sun bribe kwalitai ko sojoji su zo su disturb mu to mun zauna lafiya da ku in kun yi kokari kuka bar aka understand haka mu zauna lafiya da ku wallahi yau na ce mutum ya mutu ya mutu ba kana da rai kake rigima abokinka ka zama head of state ba ko a sa maka riga kai soja ne kai ami ka ne ba shi ba ne shi ya sa na faɗi don ku understand muku waye kusa Allah kuma ya sa ya yi amfani Allah kuma ya kiyaye ni ban ce ku take wani action ku yi wani abu ba daga yau gwamnati ya understand freedom of worship na ya affect kowa freedom of movement in dai ba wani za ka cheat ba ya affect kowa to amma in za mu yi sallah wasu sun je sun bribe su zo su cuce mu in za mu yi wazifa in za mu yi mauludu wasu sun je sun bribe ga gwamnati kawa na hannun shi ga masu right komi ban ji an ce wani abu ba to ba a zaman lafiya iyakan magana na da kuke ashe an zauna lafiya tukunna a gwada ni ne head of state ni ne kuma na zamanto minister of defense ni ne na zamanto minister of kaza wa kaza to ba a zauna lafiya kuna da strong opposition kuma ba su bar ku ba ba abinda ba su yi cikin kokari su tada hankalin ku tun da na ce majeje ko ya gabu daga mu zaure na ka zo na baka daga baya wai kai ne shege ka bar a shoot ka ga shootin bai dame ni polisen da suka zo suka take statement na sign da suka ta yi har yanzu ba su komo ba 30th July suka mutu maganin da ne ke hanyar matashin hankali to abin kuma shekara goma za a yi mauludu nan a ce wai an hana mu policeman ba mutum ba ne sojaman ba mutum ba ne to wanga walakanci ban ƙara ɗaukan shi in kuna son gana a zauna lahiya wani intafiya duka kar wani ya yi mana don dole ne in za mu bi ta law in za mu taru mu yi wani abin a duty kwalisai in zai kai ga sojoji ma su zo su gadin mu mu yi lafiya mu tashi lafiya to haka ba a yi kufure nuwa ba to ni iyakan tashi hankali na da Ghana government kenan ku ne ko Ghana government in ba don ku ba wani shege zan roƙi insha Allah ya zama wani abu wani banza zan roƙi mishi Allah ya zama wani abu ha ba ku zo da shiga gona ba ha ai suwan da aka yi har gona ce mishi nan yi Allah ya guda da ni kani kuma ina fatan libin kalla ya jawo mana alheri amma wa'en ga na riga na musu addu'a ba haka aka yi haka ni da afurfa nan inda kake zaune ga afurfa ya tashi nake ka saba alkawali ka saba alkawali amma bai maka kir afurfan ga da kuke don mu yi aikin soja tare lokacin kuma da rigima ta tashi sun zo na barin shi zaurin ga da aka shi shi tuwe haka wallahi ban da fara da kowa
ban da tashin hankali da kowa amma har aka ce za mu yi wasifa za mu yi mauludu za mu yi wani sallan mu na addini ko za mu lakcin mutane don saboda mu waye musu kai mu roki Allah kuma ya ji tausayin mu na ji sunan wani polisi ya shiga ko wani soja ya shiga kudin na gaya musu uniform ga ai mun insure life yaran su kuma muke ba su jira kuma hankali ya tashi ina ko da yakini yanda nake muku fatan alheri ku iya ku yi abin da na faɗi ba wani damuwa ba wani damuwa magana na abin da nake nufi shi a ai kaina nake mawa nan ne makoma na iyaye da kakanni duka nan ne yau ga mu kuma jikokin mu mana da jikoki ne in ba mu yi fatan gane ya zauna lafiya ba su tafi ina guntun magana shi kenan Abdurrahman Allah ya kiyaye an kawo muku ruwa gidan ku go amin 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 Inji malum Madiu na ana musu abinci inda na jar hannuna sarkin wani na neman yayi sarauta leader wani na son ya zama head of state wani na son ya tsaya wangan unguwan elected assembly member yake da yanzu su duka suna hawan prize da su duka suna da gidan bisa a rabu da batun hada ya su ji aikin da suke nan su yi su yi shi ne ba batun hada ya wala batun kudi ba da ku da kudin ku duka nawa ne kuma in ga kun fi kowa kwanciyar hankali kun fi kowa daraja kai baba ya halin da Allah za ka amin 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 an jima za a yi haidala sai ku je a yi shigonin da aka kawo an kawo to a yi abdurrahman da gode mun gode kwarai rufai na gajiya mun gode amina fiye da haka je samu fiye da haka ba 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 na musayaye ne ya kusa ko zaman jafi to ni ke ce maka baba ya yi ai yau iyan ku da kuka yi ce su tare da mu da jikoki in dai Allah ya da awayi gari a ce wani shine head of state wani ya zama president wani ya zama vice president amfani mu kenan ko mi ya yi kai ne mu Allah ya gode mu gode ya ba su tare let me formally introduce you to my formally tell you what he told us. He doesn't need anything from not only this government, any government. He is a man of God. All he does is pray for peace and stability in this country. His fathers were here, his great-grandfathers, his children. Now he has grandchildren and great-grandchildren. If there is instability in Ghana, where are they going to? So continuously he prays for peace. We know what's happening in all the neighboring countries. Have we heard or seen any such thing in Ghana? It is because they pray. But what he wants is there must be justice. He is a man of God. He will not disturb any government, but no government should disturb he and his people. When it's time for prayer, nobody should do anything to stop them from prayer. Even under state of emergency or whatever, it should be possible for Muslims to worry, worship. Churches should be able to feel free to worship. You provide all the police protection to ensure that they say their prayers. Because that is what will ensure. He prays regularly for stability, for food, for everything in this country, for this country to prosper. And in a nutshell, this is what he's been saying. And you are the president's representative in this area. He, I will not say publicly what he's done to ensure that we get to where we are today. When we go privately to your homes, I will tell you, because you need to know. He doesn't need anything from us, but you are governors in this area. If there's a Muslim function, I don't think you should wait for him to send you. Ensure that security has adequate protection for worshippers who finish their prayers and they go peacefully.
any part of the country, that one I'll carry to Accra. But you are governors in this area. I mean, freedom of worship is guaranteed in the Constitution, and everybody should feel free to worship. So I would leave you in the hands of my father. I don't think you should make it a regular visit. You have the chairman here, that's his son as well. Periodically, even come and say good morning. I think it will help us a lot. Please, you know, the president is most of the time out. I have come here as representative of government, leadership of the government delegation, and I was asked to get in touch with you. The president himself, I have not been sworn in yet as a full minister of state, but he called me, he sent him, Elijah Adam, to call me. He said, this year, I was hoping that I'll be able to be in that area and attend the function. He told me he met Malam in the farm when he was doing his campaigns, and he told him God has designated him as a leader, but he should have patience and he will lead his country. But it's not been possible for you, so I should leave. He told me, he met him in the farm and he said, why did you delay? The other people came, but you are the destined successor. You will lead this country, but you must have patience. So he chose me to lead the delegation with Elijah Adam. He added these two gentlemen because he got to know Malam through their father. So he called and said, I want you to get Elijah your father. Laminu should come from Tamale, and with Elijah Adam, go and get to the chairman. That's why I went to the chairman first. And you get the GC, so go to Malam and tell him, I thank him very much for where I have reached, but we continue to, because you know what Rollins continues to say recently. So we, all we do is we ask for prayers, you know, for peace and stability in this country. So periodically, I know how busy you are, but on a Friday or Saturday or Sunday, if you come to chairman, let's go and greet your man. And you come 5 minutes, you greet, you are representatives of the president. All he wants is for us to know we appreciate what he did for this country. So I want to say it formally before him. Mulla and the 29th January 1986. Nkuka lura kashin aje za ayi a tabbatar the Constitution Ghana ke gabayen. To akwai wani ana ce mai atase iru yana Lagos da tijo ne wanda ya san ya kamata. She is a close man who has a son of Mukuma. The Akabashi Teka, the Vashi Shea Tafita, look at him from Malan, below the Akamai Tawai in 1935, Yapumuyana Akra, Mukatai. One day, Mumsarad, she had come to Yina and I. Kafim Mutai, Namuta, and Nemo, I've been the Sukagana, took enough questions. Sai zama no answer. Abinda zan gaya musu na ce ku yi ma gwamnati guntun magana iya yadda komi ya fito ce. Wani abu ne guntun magana shi ya kawo da na ce ma